kuɗi kawai ake iya yin sadaka. Amma akwai hanyoyi masu yawa waɗanda za mu iya yi. Akwai hanyoyi guda 17 waɗanda za mu iya yin sadaka a musulunci, kuma ba su buƙatan kuɗi. Na ɗaya, addu'a. Ka yi wa mutanen da suke da muhimmanci a gurinka addu'a, ko kuma waɗanda suka nemi da ka yi musu addu'a. Na biyu, ilimi. Ka yada ilimi ga mutanen da suka zo biɗa a gurinka. Na uku, shawara. Ka ba da kyakkyawan shawara wa ƙannanka ko kuma ga duk wanda suke ƙasa da kai. Na hudu, murmushi. Ka yawaita murmushi yayin gaisawa da mutane. Na biyar, taimako. Ka taimaka wa mutane wurin warware musu matsalolinsu. Na shida, lokaci. Ka ba da isasshen lokaci wa iyayenka da iyalanka. Na bakwai, tarbiyya. Ka tarbiyyatar da 'ya'yanka ko kuma ƙannanka akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na takwas, haƙuri. Ka yi haƙuri a duk halin da ka shiga na ƙunci kuma ka dogara ga Allah. Na tara, tunatarwa. A har kullum ka zama mai tunatar da 'yan uwanka zuwa ga tsoron Allah. Na goma, ƙauracewa shaidanci. Ka dakatar da duk wanda yake yunƙurin faɗawa cikinta. Na 11, tattausan lafazi. Kada ka ringa ɗaga murya ko kuma kakkausan furuci yayin da kake magana da wani. Na 12, afuwa. Ka yi yafiya ga duk wanda ya nemi afuwa a wurinka. Na 13, ka yi ladabi. Ka yi ladabi ga wanda yake sama da kai, haka zalika ka yi ladabi ga wanda yake ƙasa da kai. Na 14, ka yi farin ciki ga kowa. Ka yi farin ciki ga wanda abin farin ciki ta same shi, kuma kada ka yi hasada. Na 15, ka ziyarci mara lafiya. Ziyartar mara lafiya sunna ce daga cikin sunnonin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na 16, kawar da datti akan hanya. Kawar da duk wani datti da ke kan hanya wanda ya zo gabanka. Na 17, ciyar da iyali. Saka loma ɗaya a bakin iyalinka sadaka ce. Haka zalika, tura wannan ita ma sadaka ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tasha namu, to ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sauti. Mun gode.